Dama. Superstar DJ. It's his eye. Timina, garin nan yau ba komai ba. Kaga dai jiya waya biyu na samu kai kuma ka ce uku ka samu. Amma yau ko iya bis. Ira ban ma na isa wani sati waya. Masallaci ga wani musulmi can. Bari to mu je yanzu nan mu dora. Ka ta da sallah kuma sai ka idan mun zo? To ai wannan na ga kama da liman. Ni ne ma kama da liman a fuska kenan. Kawai kai a ina ka taba ji mutum zai yi sallah ya ta da sallah kuma wasu sun zo za su bi ya idan. Haka ma ake sallah a yi zo ma mu tayi Allah. Amma wannan kai da ma mun bi ka wallahi mai sallan nan namu ko sama ba za a ba. can za mu je wani masallaci wani